Barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Real Dini Music TV, wanda muke kawo muku labaran Kannywood, wanda insha Allah za ku samu labaran Kano. Idan wannan ne farkon zuwanka, don Allah ka yi ƙoƙarin ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Idan ka danna ƙararrawa, to ka yi sharing ga 'yan uwa su masu amfana. Ka mana comment mu ji ra'ayinka akan wannan labarin. Yau labaran da wannan channel namu mai albarka da daraja, mai faɗakarwa da ilmantarwa za ta kawo muku. A yau ne muka ji labarin Hajiya Nafisa da Umar Hashim, watan Izzat So, suna ƙoƙarin su yi soyayya a fili ma. Sai dai shi kuma Umar Hashim yana nuna mata yana da wanda yake so, ita kuma ta ce tana son shi. To shi kuma Umar Hashim bai wani gaya mata magana wanda zai ɗauka har ta amince ba. Tana ta tunani a kan shi. Wasu suna zargin cewa ya mata fyaɗe. To Umar Hashim bai mata fyaɗe ba, shi dai ya ce baya son ta. A fim ta nuna ba ta son shi, ta ƙi jinin shi, sannan kuma tana gaba da shi. Tare da makarrabanta waɗanda suke take mata baya, tana ƙoƙarin ta wulaƙanta shi. Amma fa a gaske bayan fili tana son shi har zuciya. Sai dai ta rasa yadda za a yi ta faɗa mai wannan magana kenan daga bakinta. To a yau ne ko ta kai kurum ta gaya mai tana son shi. Shi ko da ka buɗe bakin shi cewa ya kai, ai dole ne dama ki so ni, tunda aikin mu ɗaya kuma sana'a ta haɗa mu. Shi ya ɗauka abin da wasa ne. Sai ta ce kar ka ɗauka abin nan da wasa, sanda nake ma na gaskiya ne, kuma a shirye nake don aure ka. Da jin wannan magana a bakin Lawan Ahmad, watan Umar Hashim, ya yi dariya ya tafa mata, ya ce wasan naki ma yau har a fili zai fito. Sai ta ce mai a'a, kawai dai wallahi gaske ne a zuciya na ina son ka. Shi ko Umar Hashim me zai yi sai dai dariya. Hajiya Aisha, to da yake sunanta a gaske sunanta Aisha, da ka buɗe bakin shi ya ce Aisha ki daina wannan wasan, ke ma dai kin san soyayya tsakanin ni da ke ba zai yiwu ba. To me Umar Hashim yake nufi da ya ce soyayya ba zai yiwu ba? To wasu mutanen daban suna cewa duk wacce 'yar fim ba a soyayya da ita, sannan kuma ba a auren 'yar fim. To me yasa ba a auren 'yan fim? Me yasa ne jama'a? Abin da yasa za mu gaya muku, ku biyo mu a na biyu. Wannan labarin namu a nan ya tsaya. Don Allah, idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗinmu, ka mana subscribing, sannan kuma ka mana share, ka danna ƙararrawa, ka yi comment mu ji ra'ayinka kai ma. Mun gode. Channel namu wanda za su rinka kawo muku labaran Kannywood. Mun gode.